ina maganarsa da wani makiyi ko wani masoyi, shi na Allah ne kawai. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Cikamakin manzanni ne, kuma cikamakin annabawa ne, kuma jakadan Allah ne. Haka Allah yake masa kirari malam. To a matsayin sa na nan gurin, ina wani tunanin wani dan adam yake a gurin sa nan? Ina maganar kuɗi, ina maganar ma, duk babu su waɗannan a gurin sa. Isa na taɓa gaya mana cewa akwai ɗan uwa da ya taɓa zuwa ya gaya mu, ce ya ɗau wani adadin salati mai yawa ina yi wa shugaba kullum. To sai zuciyarsa yake ganin, to gashi yana wannan salati, yana wannan hidima mai yawa, amma in ya kwanta ko irin ya ga ko wani mafarki ko ya ga wani abu, bai taɓa ganin komai ba. Shine wata rana ina kwancin, sai kurin ya aruyar ake gaya masa, wanda kake yi wa wannan salatin bai taba ganin komai ba sai Allah. Sai ce kamar miya kenan, ya ce baka karanta a tarihi an taba masa rotse a kansa ba, baka taba karantawa ya je ya yi yaƙi, ya shiga fagen yaƙi, ya kai ya komo ba. Ce to bai taba sanin ma an yi wannan abun ba, shi Allah ke gani. A ɗamarin shugaba akwai mamaki malam. Yasa saninsa yana lamari ne mai zaman kansa. Lamarin sansa wata duniya ce, sai waɗanda Allah ya ga dama ya ɗiba ya zuba a ciki. Allah ya ƙara masa tsira da mu. Don haka yake rarrabewa tsakanin soyayyar guda biyu, ya rabe tsakanin halayen guda biyu. Sai yake cewa an sanya sanyin idaniyata a cikin sallah. A nan gurin ya fifici annabi Yahaya da annabi Isa a wajen yadda Allah faƙad sawa ko Yahaya wa Isa. To a nan gurin shugaba a ce ya yi daidai da su? Ai ba za a ce haka ba. A ce ya daidaici annabi Isa da annabi, shi a martabarsa baya daidai da kowa. Isa dole mu idan za mu fassara ya ce a nan gurin ya fifici annabi Yahaya, ya fifici annabi Isa, don su ba su yi aure ba, shi ko ya yi aure. Kuma yadda fitinan mata ba ta shafi Yahaya ba, shi ya yi auren amma fitinan su kuma ba ta shafe shi ba kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara.